أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الحمد لله. Wannan wato ita ce suratul nas, sura na 114, suratul falaq, sura na 113, suratul ikhlas, sura na 112, suratul masad, sura ta 111. Insha Allah suratul masad ita ce sura ta 111 cikin jerin surorin Alƙur'ani. In muka duba wato ci gaba da karatunmu, wato mu gyara karatunmu, mu gudu tare mu tsira tare. Za mu ɗan lura da kurakurai yayin karantawa sabida mu yi ƙoƙari mu gyara, saboda kar mu zo muna karanta Alƙur'ani kuma muna samun kurakurai. Wannan bai dace ba, don haka wannan kamar yadda na ce mataki ne na lura da waɗansu kurakurai da muke yi yayin karatun Alƙur'ani. Zan ƙara maimaitawa sai mu ɗan duba kurakuran. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب، وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد، في جيدها حبل من مسد. نعم الحمد لله. muka lura bayan buɗe suran da Bismillahirrahmanirrahim, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tabbat yada abi lahabin wa tabb, ce tabbat, ba za mu ce tabbat yada ba, a'a tabbat yada abi lahabin wa tabb, ba za mu ce wa tabb ba ko mu ce wa tabba, a'a wa tabb wato ƙalƙala ne kubra, wato aka ce ƙalƙala kubra haruffan da ake taɓa su yayin da suka zo da sukun, wato ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Nan ma aghna, ba za mu ce ma agana ba, a'a ma aghna, ghainun ne za mu ɗaure shi, ba za mu ce ma agana ko ma agana, a'a ma aghna anhu, ba za mu ce ma agana anhu ba, a'a anhu, wato wannan malaman tajwid suna kiran shi izhar. ما أغنى عنه ماله وما كسب. نعم ما أغنى عنه ماله وما كسب. nan ba za mu ce wa ma kasab, a'a wa ma kasab, ba za mu ce wa ma kasab, a'a wa ma kasab. sayasla naran zata lahab, sayasla, ba za mu ce sayasla ba, a'a sayasla naran, zata naran, ba za mu ce naran ba, a'a naran, ra'un ɗin za mu kaurara, naran zata lahab, nan ma ƙalƙala ne lahab. امرأته حمالة الحطب،
nan ma za mu ce wamra'atuhu, ba za mu ce wamara'atu ba, a'a wamra'atuhu hammalatal hatab, hammalatal hatab, shi ma ƙalƙala ne kuma mimun ɗin nan akwai shadda, hamma, ba za mu ce hamalatal ba, a'a hammalatal hatab, fi jidiha hablum min masad, fi jidiha hablum, ba za mu ce fi jidiha ba, a'a fi jidiha hablum, fi jidiha hablum min masad, ba za mu ce hablun ba, a'a ba za mu ce habalun ba, za mu ce hablum min masad, masad, shi ma akwai wato ainihin ƙalƙala a wajen. Zan daɗa maimaitawa sau ɗaya insha Allahu sai mu lura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahab, imra'atuhu hammalatal hatab, fi jidiha hablum min masad. Wannan shine ƙarshen wato karatunmu na yau, darasi wato na 6, sura al-masad. Allah ya bamu ikon gyara kuma Allah ka bamu ladan shi gaba ɗaya, wato ainihin mu gudu tare mu tsira tare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.